أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine episode na biyu cikin wannan shiri namu na mu gyara karatunmu na Alƙur'ani. Cikin suratul Ghashiyah akwai wasu ayoyi da mai karatu yana yin kuskure a ciki. Ga sunan kamar haka: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. آية hudu da aka ji mai kuskure yana cewa tasna naron hamiya. Tasna maimakon tasla sai ce tasna. Tasla naron hamiya. Tasla naron hamiya. Maimakon lamun sai ce na, to la shine daidai. Sai aya ta gaba, aya ta 9 da aka ji mai kuskure yana cewa lisayiha radiya. Lisayiha radiya. Lisayiha maimakon lisayiha radiya. Lisayiha radiya. Lisayiha radiya. Lisayiha radiya. To in yace lisayiha radiya ya maida ainun wato harafin madda, aliful maddi. Wannan kuskure ne, ɗan uwa yi tarayya da ni wajen gyara wannan kuskure. Sai aya ta gabanta, aya ta 10 shine mai kuskure yana cewa fi jannatin aliya. Fi jannatin aliya, yace jannatin aliya, natin aliya, wato ba wannan harafin maddan da yake cewa na natin ne. Fi jannatin aliya shine dai, wato kenan ka ce haka: fi jannatin aliya. Fi jannatin aliya. Sai aya ta gaba, aya ta 14 mai kuskure yana cewa wa akwabun mardu'a. Yace mardu'a sai yayi maimakon wawun biskun sai ya sa ra'un biskun, wato ra'un sakina maimakon wawun sakina. Mawdu'a yace mardu'a. Mardu'a, wannan kuskure ne ɗan uwa. Yanda yake daidai shine wa akwabun mawdu'a. Wa akwabun mawdu'a. Mawdu'a. Sai aya ta gaba, aya ta 25 da aya ta 26. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Mai kuskure yana cewa inna alaina iyabahum maimakon inna ilaina iyabahum.
sai kuma thumma inna alaina hisabahum, sai nan kuma sai ya ce thumma inna ilaina hisabahum, wato yana canja wancan gurbin ya dawo da ɗayan gurbin ƙarshe gurbin farko. Maimakon inna ilaina sai ce inna alaina, kaga ya ɗauko alaina na aya na gaban ne ya ɗauko ya dawo da shi na farko, sai ya ɗauki na farkon ilaina sai sawa thumma inna alaina sai ce mata thumma inna ilaina. To don haka ɗan uwa kai tarayya da ni wajen gyara nan, wato na farkon shine ilaina. Inna in ka ce inna to ilaina da ka ce iyabahum. Inna ilaina iyabahum. Iyabahum. Inna ilaina iyabahum. Thumma inna alaina hisabahum. Thumma in ka ce thumma inna to da ka ce alaina. In dai ka ce thumma inna sai ka ce alaina. In ka ce kuma inna ilaina ne. Thumma inna alaina. Kenan da ka ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Insha Allah wannan shine abin da ya samu cikin wannan sura. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya samu dace da falala da albarka da yake cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Dan uwa kai tarayya da ni wajen gyara wa'innan kusakurai don dacewa da lada da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba wa masu karanta alƙur'ani yayin tilawa, wato kowane harafi ɗaya lada 10. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.